Hello friends, barkanmu da kasancewa da ku a daidai lokaci a wannan tasha ta mai albarka wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum DJ Umar Wabi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi a daidai lokaci. Kamar da kuka gani a title na bidiyon namu, yau bidiyon namu zai koya mana hanyar da zamu goge Facebook account ne ya daina aiki gabaki daya. Na ga mutane da dama suna ta tambaya na ya za goge Facebook account na, sai abun yake bani mamaki. Nace mutum yana Facebook amma na kuma ana ce bai san yadda za ya goge Facebook account na shi ba. So shine ne yake shawarin zan yi bidiyo kuma zan tura ma kowa da kowa dai, kuma na ɗaura ma a channel ɗin saboda kowa ya amfana. Na san za a iya samun mutane ba ma iya da suke tambaya na ba, na san za a iya samun wataƙila da dama wadda suke neman hanyar da za su yi su goge wannan Facebook account nasu ya daina aiki, ko kuma suna so ma ko za su goge wani ne ban sani ba. Amma dai zan nuna mana hanyar da za mu yi mu goge wannan Facebook account ne kai tsaye ba tare da an samu wani matsala ba, kuma insha Allah account ne zai daina aiki gabaki daya. Ok, amma kafin wuce kai tsaye ga bidiyon namu, ina mai roƙon ku kada ku manta ku danna mana subscribe, like, share da kuma comment a wannan bidiyon namu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kuma kun gani saboda like naku shine zai sa Facebook su dinga recommending na bidiyon namu a wurare da dama domin mu samu bidiyon din ya je kuma inda ake da buƙatan shi da kuma sharing naku. Ok, so mun gode. Kai tsaye sai mu je ga Facebook namu. Idan kuna amfani da Facebook Lite ne, so zan nuna mana yanzu da Facebook Lite ne. Idan kuma kuna amfani da normal asalin Facebook ne, so shikenan shi ma dai zan dan mana takaitaccen bayani yadda za mu fahimci yadda za mu yi mu je mu goge shi. Yanzu ni zan mana amfani da Facebook Lite ne domin mu je mu goge wannan Facebook account ɗin da nuna mana yadda ake goge shi. Ko kuma in kana bukata ne ma za ka dan tsaye da aiki da Facebook account ne, za ka yi stopping nashi kawai duk lokacin da kake bukata kuma za ka yi ka sake dawo da shi. So wannan ma zan nuna mana hanyar ɗin duka a cikin wannan bidiyon ne. Sai mu je kai tsaye ga bidiyon namu. Ok, kai tsaye kawai sai ka nemo Facebook naka, in Facebook Lite ne, in website ne, in kuma normal Facebook ne, duk da kake amfani da shi. Kawai kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka shiga cikin Facebook naka ɗin kamar haka. Ok, kai tsaye kana buɗe Facebook ɗin shikenan kawai sai ka dubo ka yi login na Facebook naka. In ba ka yi login ba, ka yi login nashi. So kai tsaye kawai kana yin login, in za ku duba daga nan sama akwai wa'insu alaman yan madane guda uku nan, alaman option kenan. So shikenan kawai sai ka danna ka taɓa wannan wurin ɗin, kana taɓawa kamar yadda kuke gani. Kawai shikenan zai nuna maka fili kamar hakan nan. So shikenan sai ka yi scrolling zuwa ƙasa, za ka ja zuwa ƙasa kamar hakan nan. So shikenan akwai inda aka rubuta setting and privacy. So kai tsaye kawai sai ka taɓa setting. Idan kana amfani da normal Facebook ne zai nuna maka setting and privacy ne, sai ka taɓa setting and privacy kafin nan zai nuna maka kuma setting ɗin. Kun gani kenan. Wannan kuma kai tsaye kawai setting and privacy ya riga da ya buɗu, ba sai mun wannan ba, kawai kai tsaye da aka taɓa setting ɗin ne kawai. So kana taɓa setting ɗin kamar yadda kuke gani daga sama akwai inda aka rubuta personal and account information. So kawai shikenan sai ka shige shi. Ok, kai tsaye kuna shiga kamar yadda kuke gani gashi nan zai buɗo mana daga ƙarshe ƙasa akwai inda aka rubuta access and control ɗina. So shikenan kawai sai ka taɓa edit a nan kusa da shi ɗin. So shikenan kai tsaye kana taɓa edit kamar yadda kuke gani. So zai buɗe mana fiska kamar haka guda biyu. Akwai inda aka rubuta deactivation and deletion of your account kenan ba. So shikenan sai ka taɓa wannan wurin ne. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna mana zaɓi guda biyu. So wannan shi deactivating ɗin, deactivate account ɗin nan. So in ka activating na account na kamar yadda kuka sa, your account will be disabled and your name and photos will be removed from most things you have shared. You will be able to continue using Messenger. So shikenan yanzu in kai deactivating na account naka, so account naka dai daga Facebook za a yi removing dukkanin wani bayanan naka ne, za a yi removing nashi. So amma duk lokacin da kake da bukata kuma kana zuwa kana sake login, so zai nuna maka ka sake kai reactivating ka da account naka kenan idan ka yi deactivating nashi ne. So yanzu ne nuna mana yadda za mu yi mu goge ne. Sannan a bayanin shi da suka yi a nan, za ka yi ka ci gaba da amfani da Messenger ko da ce ka yi deactivating na account naka. So kun gani wannan bambanci kenan. Sannan a ƙasa kuma inda aka saka delete account ɗin nan, deleting your account is permanent. So kun gani idan ka taɓa wannan delete account ɗin nan, so za ka delete na account ɗin permanent ne. Za su baka tazarar kwana 30 idan har baka dawo da account naka ba, baka yi login ba a cikin kwana 30. So shikenan za a goge shi gabaki ɗaya daga fannin Facebook. In har ya wuce kwana 30 bayan ka zo ka yi delete account ɗin nan, so baka da daman ka sake dawo da account naka. So shikenan yanzu kai tsaye nan ɗin nan delete account ɗin nan za mu taɓa shi, muna taɓa. So shikenan sai mu taɓa continue. Muna taɓa continue za su tambaye mu
kafin ka goge account naka menene dalilin da yasa kake so ka goge account naka na wurin. Zaka iya ka taba duk wanda kake so a nan, zaka iya kuma ka taba kawai continue to account deletion, baka da buƙatan sai ka faɗa musu dalilin da yasa zaka goge. So shikenan kawai yanzu zan ce musu I have no longer find a Facebook useful. So shikenan kawai zan taba, kamar da yake gani da na taba sai suka yi min recommended, zan iya in yi setting na Facebook nawa yadda ya kamata, yadda nake so na kalle shi. So wannan duk ba shi bane damuwa na, kawai zan taba continue to account deletion. So shikenan kai tsaye gashi nan da su nuna mini a nan din nan kafin nan yi deleting na account nawa zan yi in downloading duk wani bayanai nawa wadda posting da na yi su a Facebook haka da sauransu su videos in ina so zan iya yin downloading nasu. So kai tsaye kawai zan yi taba download information, ina da bukata sai yi downloading nashi zuwa into Google. So ni da yake bana bukata duka kawai zan yi deleting ne kawai na account nawa din. So shikenan kawai zan taba delete account. Ina taba delete account kamar yadda yake gani da su nuna mini a nan wurin ne in sa Facebook password nawa. So ina sa Facebook password nawa, so shikenan kai tsaye kawai zai wuce mana. Ok, kamar da yake yanzu gashi nan kai tsaye yanzu na riga na sa Facebook password na, so yanzu abin da zan yi shine zan taba continue. Ok, na taba continue kamar da yake gani don su kara tabbatarwa da kai ne kake so za ka goge wannan Facebook account naka nan, shine suka sa confirm permanent account deletion. Suna nufin kenan kai confirm ka tabbatar da cewa kai ne kake son za ka goge wannan account naka permanent, baka da bukatan shi na har abada. Za su baka gashi nan kasa sun sa you are about to permanently delete your account, you are ready to delete, click delete account once you have submitted your account for deletion, you have 30 days. Kana da kwana 30 kenan ba ka sake dawo da account naka in kana da bukata, amma ya wuce kwana 30 din nan so shikenan account naka zai gogo. So shikenan yanzu kawai kai tsaye za mu taba delete account din, kawai muna da bukatan ne kawai mu goge shi. Ok, bari ya wuce mana. Kamar da yake gani kai tsaye yanzu gashi a sama sun sa your account is scheduled for permanent deletion. Sun bara kenan account namu yanzu an bashi kwana 30. In yana da bukatan zan iya sake dawo da shi nan da kwana 30. In ya wuce kwana 30 kuma shikenan account nawa ya gogo kenan har abada. So wannan shine hanyar da ake bi domin a goge Facebook account, ba tare da ka sha wani wahala ba, kai tsaye kawai za ka goge shi. So idan kuma da normal Facebook kake amfani kamar da yake gani yanzu haka a ce kana amfani da normal Facebook ne kamar haka nan, so shikenan shi kana zuwa kana taba wannan yan madannin nan sama kamar yadda na mana can wurin, kamar da yake gani ga nan setting and privacy kamar da na faɗa muku ba sai ka taba shi, kana taba shi kamar da yake gani gashi nan ya nuna mana setting. So shi ma nan kana taba setting za ka yi accessing na information naka. So idan kuma kana gani zai baka wahala ka je wannan wurin ne, bambancin Facebook Lite kenan da wannan Facebook ne, inda ku duba daga sama nan akwai alamar searching. So kai tsaye kana taba alamar searching din nan za ka yi searching na delete account, kana searching na delete account so shikenan kai tsaye account naka zai kai ka wurin da za ka je goge account naka ba tare da ka shiga wani damuwa ba. So kun gani bambancin wannan, kaga za ka kai searching na delete account din, shi kuma wancan dole sai ka yi bi process kamar yadda na mana bayani. Wannan shine takaitaccen hanyar za ka bi ka goge Facebook account naka cikin sauki. Ok, so mun gode da kasancewa da kai da mu a wannan tasha ta mai albarka wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum Umar YB, ina yi kuwa fatan alkhairi a daidai lokaci. Please kada ku manta da subscribe, like da kuma share.